ka gane abokina, ka lura duk wani abu da mutanen nan suka kirkiro sai kaga sun nufo mutanen mu yan Afirka da shi, musamman ma Hausa. Mu fa abubuwan nan fa kawai ba mu saka mu bane, wallahi idan muka saka mu sai mu yi irin shi ko ma wanda ya fi shi. Sai ka rasa me ke damun mutanen mu, mutun ga dai shi yayi bokon amma bai waye ba, da zarar an ce wa mutun za a samu kuɗi sai idan shi ya kulle irin shi ya rufe. Idan kuma ka gaya wa mutun gaskiya sai kaga mutun yana ce maka dan hassada ko dan bakin ciki, ko ma kaga mutun yana nema ya zage ka.